وسلم، ولا سيما في هذا العصر الذي يلاحظ كثرة الرياء وإتباع النار من إرشاد سيد المرسلين. وقد قال صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري ومسلم: إن هذه النار إنما هي عدو لكم فإذا نمتم فاقطعوها عنكم. سادسا ستر الأورة. ولنا في الشتاء ملاحظات كيف تستر نساؤنا وبناتنا أجسادهن خشية البرد، ونتركهن في الصيف لا يتحجبن خشية الله عز وجل. إنوا kudurar mutum ta fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bayyanar da ayoyinsa ga mutane don ta zamanto izina ko abin ɗaukar lura ga masu ɗaukar lura, ya zamanto shiriya ga masu shiriwa, ya zamanto hujja ga masu tsaurin kai da girman kai. Na shaida babu abin bauta ma bisa gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai ubangijin gaskiya. Mana shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan sani kuma manzon sani mai gaskiya alƙawari wanda Allah ya aiko shi don ya zama rahama ga talikai kuma hujja ga al'umma baki daya. Kulmar mutewa ya ku bayan Allah tana jawo hankalin mu ne musamman akan wannan yanayi da muke ciki da sani. Abu ne sananne cewa daga cikin ayoyi na Allah da ke nuna rububiyarsa da kaɗaitakarsa a wajen bauta yadda Allah ya hukunta rayuwa take kasancewa tsakanin dare da yini. Kullum haka ake juyawa, haka kuma sai Allah ya tsara a cikin dare da yini da ke shuɗewa, sai kuma Allah ya kasa rayuwar ta zama nau'o'i na lokacin sanyi, lokacin zafi, lokacin damana, lokacin bazara. Wannan kuma da Allah ya yi don ya zama wa'azantarwa ga masu hankali. Shi yasa Allah ya faɗa a Al-Qur'ani yace lalle cikin halittar samai da ƙasai da yadda Allah yake juya dare da yini, Allah ya ce aya ce, wa'azi ne ga masu hankali waɗanda suke ambaton Allah tsaye da zaune da a tsagen jikinsu, suna kuma tuna yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai da yadda Allah yake juya lamuransa, suna cewa ya Allah rabbana ma khalaqta hadha batila. Allah duk wannan halittar taka ta yadda kake jujjuya su, Allah baka halicce su don wasa ba, baka halicce su da ƙarya ba. Subhana, Allah sarki ya tabbatar maka. Wa ina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Lallai ya kuma yin Allah. Wannan canjawar yanayi yana daga abin da yake masu hankali za su ɗauki wa'azi don su yi gaggawa wajen yin ayyuka na ƙwarai gabanin saukar ajali, gabanin barin duniya, gabanin karewar rayuwa, gabanin kwacewar dama, gabanin rabuwa da masoya da duk dukiyoyi da makaman da aka tara, gabanin ranar cizon yatsa, ranar bakin ciki, ranar kirin ganuwa da lalacewa. Ya kuma yin Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya tattali wannan zamuna a cikin shekara na lokuta mabambanta don ya jawo hankalin musulmi ya yi ta'amuli, ya kalli hikimomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara a cikin gudanar da duniya. Domin kowane tsari daga cikin waɗannan tsaruka na zamani a na shekara akwai hikima, akwai fa'idoji da Allah ya sanya a ciki, wanda da Allah ya sanya duniyar ta tafiya a tsari ɗaya da yawa al'umma ba su ji daɗin rayuwa ba ta waɗansu ɓangarori. Da rayuwar duka lokacin sanyi ne kawai, da mutane sun gaza samun wasu fa'idoji a cikin rayuwa. Kamar yadda da duka kuma zafi ne, da mutane sun samu wani tasgaro na jin daɗin rayuwa. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, da daga cikin fa'idojin lokutan sanyi, yace lokutan sanyi lokuta ne masu girman daraja da Allah madaukakin sarki ya sanya abubuwa da akwai 'ya'yan itatuwa masu amfani da sai lokacin sanyi ne suke ɗaukar hanyar dunarsu. Inda ba sanyi ba za su yi ba. Kamar yadda aka sa hatta gangar jikin ɗan adam takan yi toho ne. Girman ɗan adam yana ta bunƙasa ne asali ta yanayin lokutan sanyi, kamar yadda lafiya takan ƙaru a jikin ɗan adam ta lokutan sanyi. Da irin abubuwa da yawa da Ibn Qayyim ya kawo na abubuwan da Allah ya sanya a cikin lokutan sanyi, game da cewa shi ma zuwan sanyin da zafi sai Allah ya sanya cikin hikimarsa suke tahowa ba lokaci guda ba. Ibn Qayyim ya ce da dare ɗaya za a yi sanyi ko dare ɗaya zafi ya zo,
yace da yawa ɗan adam kuma za su iya rayuwa ba ko za su kamu da cututtuka mabambanta amma a hankali sai ake ta nuna sanyi gashi nan tafe ai yayi da shigowa haka shi ma zafi haka lamarin sa yake gudana wannan duk take nuna mana iko na Allah subhanahu wataala shi yasa wani lokaci sai mu ga iska tana tafowa da sanyi mai tsananin sanyi wani lokacin kuma lokacin zafi sai mu ji kuma tana tafowa da huci da zafi to kuma menene sababi ya aka yi da asali aka yi da faru ya zo a cikin sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa kawo da kai da rintsewar ido akan abubuwan da duk ake kawowa na ilimin zamani cewa kaza da kaza yana faruwa ko ma ya faru ko yaya ne ga asalin su da shi saboda suna da ma Allah shi ke sabbaba komai duk ma abin da zai faru sai Allah ya sanya masa sababi in ma kaza ne ke faruwa aje su kazan ke faruwa amma asali daga hukuntawa Allah subhanahu wa ta'ala to asali annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi tabbatacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito a cikin ingantattun littattafansu daga sahabi Abu Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ta kai kuka gurin Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya Allah sashe na yana cin sashi ma'ana ita karan kanta tana koruwa da sashinta saboda musiba da bala'in da wutar take da ita annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya bata dama ta rika yin lumfashi a shekara sau biyu lumfashi na farko shine sanyi ke tahowa lumfashi na biyu shine zafi ke tahowa inji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam asalin yadda lamarin yake wukana kenan daga baya sai Allah ya hukunta duk yadda ba zai ta wakana a duniya ya wakana amma asalin ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ga daga inda tushen ya taho sai ya zama to Allah ya sanya wannan numfashin guda biyu na wuta daga lokacin ake samun wannan canzawar yanayi daga lokacin ake samun bambanci a cikin rayuwa kamar yadda Abdullahi da Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce ‘yan wuta in an sa su gidan wuta a gobe alkiyama ya ce tsananin zafin wuta da ƙunar ya yi musu yawa sai su rika roƙon Allah Allah ya sassauta wannan zafin Allah ya kawo musu sanyi sai kuma a banko musu sanyi mai taura tsananin sanyi in ya yi musu yawa sai su ce ya Allah a maida su cikin zafin baya saboda kowane nau'i guda biyu Allah yana da iko yayi azaba da shi shi yasa Allah yake ajiye su tun a duniya ya zama to izina ga mutane don su ɗauki wa'azi shi yasa Allah madaukakin sarki da yake bayanin irin ni'imomin da ya yi ɗan aljanna sai zama to Allah yana cewa la yarawna fiha shamsan wala zamhariran ɗan aljanna in suna cikin aljanna ko rana ba za su gani ba balle su koni da zafinta Allah ya ce wala zamhariran ko jawra babu balle kuma su cuci da sanyinta sai zama to sanyi ne na ni'ima ba ne cutarwa ba kuma wanda ya rubuce gona ɗari ba kuma tsananin zafi ba ne balle ya zama to mai cutarwa ke sa lallai ya ku bayan Allah sau yawa Allah ya kan wa'astar da mu da waɗansu ayoyinsa a nan duniya don mu wa'astu mu gyara gabanin haɗuwar mu da shi ke sa za ku da yawa akwai abubuwan da muna ta amfanuwa da su a cikin rayuwarmu amma ba tare da mun fahimci wace hikima ke tattare da su ba wuta akwai wacce muna ta amfani da wuta a halin zaman gida da halin tafiya wajen da dan abincin mu amma da yawa mu taɓa tsaya muka yi lura akan wuta ni ne asalin halittar ta ba ko wace hikima Allah yake so ya nuna mana a ciki gani daga cikin Allah ya bayani a cikin suratul waqi'a Allah ya fara kuke sarki yace a fara'aytumun nar lati turun Allah ce ba za ku duba zuwa ga wutar da kuke kyartawa kuke amfanuwa da ita ba a antum ansha'atum shajarataha am nahnu mushun Allah ce tun farko itaciya ko abin da ake yin wutar da shi Allah ce ku kuka tsirar da shi ko mu ne muka tsirar da shi Allah ce nahnu ja'alnaha tazkiratan mu ne muka sanya muku wannan wuta a nan duniya ta zama to wa'azi ku gane tun daga nan duniya ku ji zafin da ke gare ta dan ta tunasar da ku ta lahira ta duniya dan ku ɗauki wa'azi da wannan wutar ta duniya kafin haɗo ku da wuta ta lahira wa mata'an lil muqim Allah ce kuma jin daɗi ga matafiya lokacin da mutane ke cikin halin tafiya kila suna iya dumama jiki ko su farauto abin farauta su gasa su ci amma da asali dan mutane su ɗauki izina bayan amfanuwar su ta duniya da wutar da kuma su ɗauki izina cewa ba wutar lahira ta fi ta duniyar zafi dan mutum ya guji abin da duk zai sabbaba masa shiga cikinta Allah ya tsare mu baki ɗaya shi yasa lallai ya ku bayan Allah akwai hikimomi masu tarin yawa a duk lokacin da muka ga yanayi ya canza musamman wannan yanayi da muke ciki na sanyi malamai suka ce akwai wa'azi suka ɗauka a lokacin sanyi na ɗaya daga cikin hikimomin lokacin sanyi aktinamul furas lidda'at shi ne ribatar dama wajen yin aikin kwarai na aikin da'a
wanda da yawa mutane akwai wanda kullum gari suke ana yanayi na cutuwa ba tare da sun san kuma akwai wani nau'i na garabasa da ke ciki ba. Lura da cewa lokacin sanyi lokaci ne na dama wajen yawaita ibada, kasantuwa kuma dama ita ibada ita ce abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu domin ta. Ba Allah ya halicce mu da wani abin duniya ba da wama za mu yi wuce rami. Kuma riban muka a cikin rayuwarmu shine waɗannan ayyukan kwarai muka ribata, wanda da shi za a sakanta mana abu lahira. Sai zama to lokacin sanyi lokaci ne da yake na garabasar ibada. Shi yasa magabata na kwarai suka zanto duk lokacin sanyi su suka ɗauke shi ma kyauta ce daga Allah. Kyauta ce wata lokacin garabasa ne, lokacin falala ne, saboda yawaituwar alkhairai da linka ayyukan lada da bawa ke samu a ciki. Na daga cikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan nashi. Annabi ya ce as-sawmu fi shita'i ganimatul barida. Annabi ya ce azumi lokacin sanyi, annabi ya ce arhaki tukur, ganima ce lafiyayya, saboda sai daga mutum ya yi bai sha ruwa ba. Ba wani tsananin azumi wanda ya kamata a ce nagartattun bayi sun ribatu da wannan lokacin wani ayyukan yawancin azumi na digiri, azumi don girman lada. Ma wani abu da hadisi ɗaya tabbata, hadisi ne ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya azumi kwara ɗaya don neman yardar Allah, a sanadiyar wannan azumin kwara ɗaya Annabi ya ce sai an nisantar da shi daga wutar jahannama tafiyar shekara 70. In azumi ɗaya zai nisantar da mutum daga wuta shekara 70, ya mutum yake tsammani idan ya amfani da wannan lokaci yawaita azumi lokutan da babu yunwa babu kishirwa ciki. Shi yasa lokaci ne na garabasa. Jiya mutane kuma sai basu ankara a haka ba. Haka nan an rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud cikin abin da yake faɗi yace marhaban bi shita, yace lale da lokacin sanyi. Ya duru fihi al-laylu lil qiyam, yace lokacin sanyi dare tsawo dare saboda masu kiyamul layli da daddare. Saboda awannin suna da tsawo, sai ka kwanta kai bacci har ka gaji ka kawarka. Madadin haka nan ka karar da rayuwarka a kwance ido biyu. Lokaci ne da nagartattun bayi za su amfani da wannan daren don su tashi su yanki wani kaso su yi ibada ko kankantatta. Ya ce wai kasiru fihi naharu lisiyam, kuma aka takaita yinin, bai da tsawo yinin kamar daren, sai aka takaita shi ga masu azumi don mutum kuma ya azumi ya samu ɗumbin lada a ciki. Haka nan Hasan al-Basri Allah ya masa rahama ya ce ashita'u rabi'ul mu'min, ya ce lokacin sanyi shine dausayin mai imani. Kamar yadda damana lokacin gona ke yabanya ke son ruwa, to haka mumini lokacin sanyi yabanya sake ko dausayin shi ne. Yace dana lailuhu fasamahu faqamahu, daren yayi tsawo sai mutum ya yi sallah. Wa qasura naharu fasamu, ginin kuma takaitacce ne sai mutum ya yi azumi a ciki. Wannan shine fa'ida ta farko da ke cikin lokacin sanyi. Fa'ida na biyu shine mawasatul fuqara wal masakin wal najin, shine lokacin dama ce ta taimakon marayu da miskinai da fakirai da yan gudun hijira. Saboda lokaci ne da al'umma ke shiga wani yanayin hali na damuwa da kakani kaya, musamman yanayin jiki na yadda sanyi ke ratsawa. To kila kai da za ka rika jin kana jin sanyin, kila kana da bargo, kana da rigunan sanyi, kana da gida da taga da ɗaki da marfi da komai da wadataccen abinci ko hanyar samun abinci. Wani yana can a wannan yanayin bai da abin lulluɓa, gidan shi bai da cikakken marfi, ƙofar ɗakin shi ba, ƴaƴan shi ba su da cikakken mayafi, ba su cikakken abincin ci. To dama ce na taimakon mutanen da ke buƙatar taimako. Wannan kuma shine amfanin lokacin sanyi, dan mutum ya ribatu. Har yanzu ko da shi Allah ya rufa masa asiri ta ko'ina, to akwai waɗansu can da ake neman rufin asirinsu ya rufu, sai zamanto Allah ya ba bawa dama ya zamanto yana iya zama sila ta rufin asirin wanda ke rayuwa cikin halin kakani kai. Shi yasa ma wani ne yabo yake cewa a tadiri kai fa qabala bi shitaru, yace ba ka san yanda sanyi ya fuskance ni, yace wa kai fa takuru fi al-qarmasa, yace ka san ko yanda ma zama ke kasantuwa lokacin sanyi. Yace fa in halla shita'u fa adfa'u, yace in dai lokacin sanyi yace kawai ku dan tsaga mu, kawai ku saurara mu. Fa inna shaykha afatuhu shita'u, yace idan shekaru suka yi yawa, matsalar da ke damun dattijo shine lokacin tsananin sanyi. A tadari kai fa jaruka ibn ummi, yace ya kai dan uwana, ka san ko wani hali makwabcin da ke rayuwa cikin,
in kai kana ganin lafiya makwabcinka ka san yaya yake rayuwa yuhaddiduhu min al-faqr al-anau ka san ga talauci ya damu ga kuma halin tsananin sanyi zai koma da nishi wa kaifa yadahu tartajifa li bu'sa ka san ko yaya hannunsa ke kirma da makarkata saboda tsananin sanyi wa tazmuhu al-mudillatu wal shaqa'u ga halin damuwa da rashin halin yaya za a nemo ka san ko halin da yake cikin irin haka yusabbu zamhalili alaihi saljid ga wannan tsananin sanyin jaura tana kwarara masa ɗanƙara ba ta jimu da fishirayi dima har ya zama tociyocin da ke cikin jikin sun daskare wajen gudanar da jini ya daskare ba ya iya tafiya saboda tsananin yadda sanyi yake cutar da shi ani billahi la tajra shi'uri yace ya kai dan uwana kar ka ƙara min rauni bisa damu da nake ciki ana yafi kamata rashita bai isa ka ko da yanayin yadda sanyi ya cutar yake ya isa in har ba za ka iya taimako na ba to kai ya zama to ka zama silar buɗe abin da kuma zan ƙara fitowa haka yake bayani shi yasa akwai wani bawan Allah da yake bayani a ƙasar Siriya rana guda ƴan gudun hijirar da ke neman mafuka rana guda tsananin sanyi sai da ya kashe mutum 12 saboda yanayin yadda kake kallo ka kalli yadda yanzu a ce mutum ya rayuwa yake cikin wannan yanayi bai da mafaka bai da inda zai kwanta ya sarara ya ɓoye jikinsa duk wannan sanyi ya ƙare a kansa ya mutu yake tsammanin rayuwa irin wannan to kai da Allah ya ba halin rufin asiri wani taimako kai ga mutanen da ke buƙatar taimako wace dama ka bayar ta samun abinci ga wanda ke fama da yunwa ta samun gyaran mafaka ga wanda ke neman inda zai fake ta abin lulluɓa ko mayafi ko tufani ga mutumin da ke buƙatar suturta jikinsa wannan shine na biyu daga cikin hikimar da ke cikin lokacin sanyi na uku asabru alal azabi hakuri akan nau'in abubuwan damuwa da ke tattara a cikin lokacin sanyi saboda kila wani ne lokacin da yawa suna samuwa da kuma waɗansu abubuwa na damuwa musamman kila tsagewar kafa ko jiki ko wasu raunin duka tsagewar gangar jiki ko waɗansu gurare wanda da yawa waɗannan matsalolin ko kuma mutum kila kaɗuwar iska takan sa diyar da ɗan tada wani ɗan abu kila iska kuma ya zo ya kada mai wannan abu sai ya sababa masa ko damuwa ko asara ta abin da bai da ƙarfi iska ya kaɗo yana iya kayar da shi to wannan sai ya zama to da yawa cikin mutane kuma sai ga suna mummunar magana ga yanayin da ake ciki har suna aibin zamani a aibanta zamanin ko aibanta iska ko har tsinuwa ga yanayi ba mutane da yawa su sukan yi haka game da hadisi ya zo na annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam hadisin bukhari da muslim da aka rawaito daga abu huraira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi Allah yana cewa Allah ya ce yuzi ibni adam Allah ya ce dan adam yana cutar da ni Allah ya ce yasubbu daha dan adam yana zagin zamani ana yanayi ko ya ga iska sai ya zage ta ko ya ga yanayin sanyi ya zage shi ko ya ga buji ya zage Allah madaukakin sarki ya ce wa adadda Allah ya ce kuma zamanin ni ne biyadiyal an biyadil am Allah ce dan duk al'amura bisa hannuna suke gudana mana ni ke gudanar da shi uqallibul layla wan nahar Allah ya ce ni ke juya dare in juya yini saboda shi ke kawo sanyi ya kawo zafi duk kowane yanayi ake daga Allah ne tunda Allah shi ke juya abin shi kai kowane yanayi kake kaga bai ma daɗi ba a ce ka aibanta wannan abu ka roƙi alkhairan da ke cikinsa ka nemi tsari daga sharrukan da ke cikinsa abin da kawai aka ɗora kenan to wannan yana daga abubuwan da ya kamata mutane su kiyaye su riƙe bakunan su a cikin irin wannan yanayi da muke ciki na sanyi na daga ciki abin da ya kamata mutane su kiyaye su himmantu a wannan yanayi shine himmantuwa da kiyaye musamman gaɓuɓɓan alwala da gangan jiki a wajen wanka a wannan yanayi saboda da yawa wasu gudun taɓa ruwa in ba su sa ba sai su yi wata barin lam'a a jikinsu ba su wanke ba sai zama to matsala ya zama musu matsala saboda duk ibadar da aka yi ba a cike wurin ibadar ba to za a tashi tutar babu ba a yi ta bace shi yasa wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya ga sahabbai sun yi gaggawa wajen alwalarsu sai suka yi yin sauri kamar yadda hadisi yake a Bukhari da Muslim wajen saurin sai Annabi ya ga diddigen wani ba a wanke ba
annabi yace wailul lil aqabi minan nar, annabi yace tsananin azaba ya tabbata ga masu barin lam'a ruwa mai tafasa. Domin kuma muna cikin yanayin sanyi ba kowa ke tsayawa ya diddirje jikin yadda ya kamata ba. To in a wajen alwala aka bar laba, a wajen wanka duk ba da aura ke. Shi yasa lallai akwai buƙatar mu yi takatsantsan mu kiyaye da gaɓuɓɓan mu a wajen wankewa musamman a wannan yanayi da muke ciki. Na daga cikin na biyar daga cikin abubuwan fahimta a wannan yanayi da muke ciki na sanyi shi ne kashe fitilu da wuta musamman lokacin kwanciya bacci. Za mu ga da yawa masu faɗakarwa a gidajen kafafen yaɗa labarai ko hukumar kashe goma da menene suna ta jan hankali akan haka. Gami da asalin wanda ya fara kawo wannan shiryarwar mu a addinin musulunci shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda wani gida a Madina an taɓa yin wuta ta kama da daddare. Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai umarni a kashe. Kamar yadda hadisin yake tabbatacce na Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Bukhari da Muslim, annabi yace inna hadhihi an-nar inna ma hiya aduwwun lakum. Annabi yace wannan wutar makiya ce gare ku. Fa idza limtum faqfa'uha ankum. Annabi yace duk sanda kuka tashi bacci, annabi yace ku kashe ta. Saboda ne, saboda shi yafi zama lafiya da kwanciyar hankali. Kana bacci baka san me ke faruwa ba. Kai a karan kankan ma kana iya juya mayafinka ya fara inda wutar take. Ko wani a cikin yara, ko iska musamman yanayi ne na kadawar iska ya kaɗo abu, kuma wannan wutar ko ta nefa ce ko ta ruru ce. To da ga wasu lokacin mutane sai a ce wuta za a ɗauko ta ruru a kawo cikin ɗaki, kuma a yi bacci tana cikin ci. A wannan kuma hatsari ne. Ba a hukumance na ko a shari'a ta musulunci ya saba kantarwa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ya yi yadda zai yi ya iya killace jikinsa ya tsare kansa daga wajen cutuwa bakin gwargwadon abin da zai iya, amma kada kuma ya kawo abin da zai iya sababa kuma wata musiba ta faru. Shi yasa wannan yana daga cikin abin da aka karantar cewa mutum ya kiyaye bacci ya bar wuta a kunne tana ci, ya kokarin kiyayewa bakin gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Na shida daga cikin abubuwan la'akari da lura musamman a wannan yanayi da muke ciki shine lamari da ke ɗauke kuma da ban mamaki, musamman dangane da matayenmu da ƴaƴayenmu. Yanzu duk matayenmu da ƴaƴayenmu sun yi shiga irin shiga ta musulunci, sun rike jikinsu yadda ya kamata. Yanzu miji ko uba ko zuwa zai iya sauran ma matansa ko ƴaƴansa a bayoyi sai ya ga ina mai kauri take, har a ƙaro da su saba, a ƙaro saba ta ƙafa da ta hannu, a kawo duk kayan da zai suturce ƴaƴayen ya suturce matayen. Lamari mai kyau, sai dai abin ban takaici yaya aka yi sanyi ya razanar ya tsoratar ya sa mutum ya rufe asirin gidansa, matansa da ƴaƴayensa, amma lokacin zafi ya basu cikin tsiraici. Ma'ana ya fi jiya ma iyalansa tsoron sanyi fiye da jiya musu tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya bada umarni ayoyi mabambanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a'a da sai mabambanta akan bayyanar da tsiraici, akan illar da ke cikin bayyanar da tsiraici. Amma da yawa al'umma suna kallon cewa a wasu suna kallon abin ma kamar mace ko iya mutum ta suturta jikinta yadda shari'a ta ce, sai a rika kallon kamar shi wayewa. Amma yanzu an yadda wayewa ce, saboda in mutum bai nuna ba jikinsa zai kamu da cutuwa ta zai. Saboda ka yaya da yanzu ƴaƴaye da mataye suna iya dinka abayoyi wajen za ta unguwa ba a yawa a ɗaya ba ba, sai ta rufe dukkan inda jikin. Da yawa kuma duk wata abaya yau mai shara-shara ko gyare ko abin da ke bayyana da gangan jiki an kai shi an ɓoye, ba a neman shi, ko an gan shi ba ta shi ake ba, saboda yanzu ba yanayin lokacin sashi ba ne ba. Mu kalla rayuwa da Allah ya sanya cewa to shi ke da yanzu shekara sanyi na, ma'ana duk mutum ya yarda shekarar zai ta sutunta jikin. Sai ya ramto kaga idan har haka ne ba tsoron Allah ya sa aka sutunta shi ba kenan. Tsoron sanyi, ma'ana me zai sa kana mai imani ka fi jin tsoron sanyi fiye da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kana ganin cewa wannan lamarin a yau za ka cutu da shi, amma baka san abin da cutuwar zai haifar wa iyalanka ba a gobe kiyama, taɓewa da asara ta haɗa baya.
gani da ci an kana ganin yanayi ne na zafi, kila lokacin zafi mutum ba zai rufe jikinsa ba, to mutum yana manta da kwanciyar kabari, tunda duk mun imani da kwanciyar kabari, kwanciyar da babu taga, babu koba, babu AC, babu fanka, aikin da mutum ya nan zai ga abu a cikin kabarin. Ya mutu wanda ya kamata mai imani ya fasani cewa baki ɗaya tsarin rayuwarsa tsararra ce daga Allah. Kuma ba yadda kake ganin kai kana so rayuwarka ta gudana za ka yi ba, yadda Allah ya tsara ma ka yi rayuwa in dai har kai mai imani ne na gaskiya, ita ce cikakken rayuwar da ya kamata da imani. Ba wata wayewa a cikin rayuwar mai imani sama da wayewar da Allah ya ce, sama da wayewar da manzon Allah ya karantar. Shi yasa Rafi'i yake bayani da kansa akan irin wannan, ya ce akwai abin ban mamaki cikin lamarin mata. Lokacin da suke suturce jikinsu don tsoron sanyi, amma suke bayyanar da tsiraicinsu idan sanyi ba lokacin sanyi ba. Ya ce kuma a ƙa'ida ta rayuwa, ya ce ko a nan duniya, ya ce auna duk abin da ya zo ya bayyana, to ƙarshen shi matsala yake zama. Haka yace. Ya ce duk abin da tsiraici ke bayyana, ya ce matsala ta fi saurin faɗa masa. Ya ce ko icce mu kalli icce. Ya ce idan icce yana suturce cikin ma'ana sai da icce zai ta ganye ya yi lulluf ai kamar tufafi ne ba zai zama to kwararwar ba, to a wannan lokacin ko wuta ta cinna zai wahala ta kama shi. Ya ce amma sai da icce ta karan kanshi ya fara kekashewa, ya fara tsiraici, ganye ya fara kakkaɓewa, ya nuna karan kanshi yadda yake, ya ce alama ce ta wuta ta kusa kama shi. Alama ce ta kuma da wuta da an banka da ya ci da ta ci, saboda dama ya bayyana da tsiraici da ya ci mutane. Ya ce ko ɗan adam ne, macen da duk Allah ya umarce ta sitirce jikinta, matuƙar tana sitirce Allah yana tsare ta, ta yi bisa da wuta. Amma da ke bayyanar da tsiraicinta, ma'ana alama ce ta wuta ta kusa kama wannan fata. Shi yasa lallai wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye. Mu gane cewa yana daga cikin hikima Allah ya nuna mana ayoyinsa. Nan yanzu za a nuna ma ga aya, haka iya suturtar da iyalanka, da me yasa baya kuma sadda ba wannan abin aka ce to suturtar da su, sai yanzu kuma ka kyale su. Ko da kai ba ka da ra'ayi, ko ba kai ka umarce su ba, me yasa tun da iyalanka ne ba za ka tsawatar da su cewa ko da su ne ke da wannan ra'ayi su takushe, kamar yadda wannan yana faruwa. Akwai dan uwa Abu Amr sanda nake zo yana nasiha a baya, a nan garin Tarci yake bayani cewa akwai mutumin da ake bayani iyacci za su tafi shopping, da ta fito da ƴan guntun a baya ce bai yadda ta biyo shi da ƴan guntun da a baya ba, in ji uban. Ya ce sai dai ka koma ka ɗauko gyare, amma bai yadda kaga ma'ana akwai waɗanda ko da ƴaƴayen suke ƙoƙarin kamantawa, muna da kisa ana iya samun iyayen da ba ra'ayin su. Akwai matayen da ko da suna ra'ayin suturce jikinsu, akwai ra'ayin da ba na mazajen ba. Namiji in dai shi zai ce ya sau mata, ba zai sau mata abin da zai sauke jikin ta. Wannan kuma matsala ne a cikin rayuwar. Fatan mu ubangiji Allah subhanahu wataala ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon gyaruwa, ya nuna mana kuskure, ya ba mu ikon gyarawa. Muna roƙon rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل